Assalamu alaikum mutanen duka African Family Plus One. Kuna lafiya? Duka. Assalamu alaikum. Nina Baturen Hausa ne. Kai ma Baturen Hausa ne? Eh? Mu duka Hausawa ne yanzu. Salim, kana lafiya? Kana lafiya. Diko. Yaya ne? To, alhamdulillah. Yayi kyau. To, madalla yayi kyau. To, da hamurwai. Aha. To yanzu muna so mu yi muku video. Muna so mu yi muku video bisa kaka da Niger yana dadi da kaka na koyo Hausa. To, bara shekara mai wuce, bara mun ka tai Niger, kaka ka gani Niger akwai dadi can? Akwai dadi? Akwai dadi. Aha, to yayi kyau. Da mun tai Niger wani abinci ne yana da dadi, wani abinci ne kana so? Shinkafa da wake. Wallahi shinkafa da wake yana da dadi da yawa. Amma kai baka sa tonka ko? Shinkafa da coffee. Baka sa? A'a. Baka sa. Ban sa? Ban sa. Aha. Tonka to. Ni yana sa tonka da yawa da bisa shinkafar wake. Wata rana ina sa miya ma bisan shi. To, wani abinci kuma yana da dadi. Na san kai kana so fari masa ko? Kana sa tonka ko sukari ko me? Sukari. Aha. To kai. Yawa. Yawa ko? Kai kana sa shi fari masa da sukari. Ni na sa shi da miyan tonka shine nake sa. Miya da an sa tarfanuwa da yawa da tonka. To, shinkafar wake da fari masa. Niger yana da dadi ha. Niger akwai dadi ko? Yayi dadi. Yayi kyau. To, na so in yi muku sabon video bisa saboda na taba yi video bisa wanga amma yanzu mun samu sabon mutane da yawa masha Allah mun samu mutane da yawa da sun kallo video mu da suna yi partage video mu mun gode sosai. Allah ya sa ku da alheri. Mun gode kwarai. Mun gode sosai. To, bisa mutane da yawa suna yi min tambayoyi yanzu da kaka na koyo Hausa kuma mutane da yawa suna tambaye ni ina wurin da nake zamna ina wurin da an kahe ni wasu mutane suna za na fito da France wasu sun ce ni buzu ne da ban sa rawa ne ba wasu sun ce America ne wasu sun ce Aliman ne yana fito ko Italy ma to na so in ce muku yayi shekara 10 da sun wuce da na zamna Niger na zamna wani kauye da ana kira shi Siya wajen kusa da Gaya ne da kusa da Malanville to kusa da frontier Niger Benin da Nigeria to amma ana kira shi Siya ba saboda matata ne na koya Hausa kai ma mu gani da juna ne na koya Hausa da yawa saboda mutanen Siya ne ni ina yi musu godiya sosai mutanen Siya da yawa sun kula da ni kwarai wallahi abokai ne da yawa Siya da abokina Ismail ina gaida ka sosai abokina shine abokina da mun zamna kusa da yawa hakan ga ni ina yi mishi godiya kwarai wallahi to in ka san mutum Siya in ka san wani mutum da ya fito da Siya ka yi musu sallah ka ce musu nagode sosai saboda su ne ni na so Niger kwarai da ya tsaya cikin zuciyata saboda mutanen Siya sun kula da ni da yawa sun gwada mini kirki sosai to shi yasa na koya Hausa saboda mutanen Siya kullum suna yi magana Hausa garin Hausawa ne amma wajen kusa da wurin su akwai dandawa ne su amma mutanen Siya Hausawa ne duka to shi yasa na koya Hausa na zama cin shekara 2 na yi aiki wani wurin gidan likita da yana aiki da masu likita da unguzamai da wanda suna bada allura shi dai ne na yi yanzu kuma sai daga baya ne na yi aure na gani matata cikin Niamey ita ta Niamey ce ba na siya ne ba na mutum siya ne ba sai da na yi aurenta sai mun yi aure tun da mun yi aure ne kullum muna yi magana Hausa ko gidan mu ma da mun zo America muna yi magana Hausa kullum muna yi magana Hausa da Anglais muna yi magana Faransai da zabarmanci da dama amma
numalama yawancin lokaci ne muna yi magana cikin Hausa da Turanci Angle. To, tanti ma ta zo video kai musu magana da gaisuwa. Ina kwanan ku yaya ne ya sanyi ina gaida kowa da kowa. Ya yi kyau. Yanzu sanyi ya zo Niger ko? To nan gama America ya fara sanyi ma. Neji ya zo sai apre ya ti, sai ya zo sai ya ti. To iko Allah. Yanzu amma lokacin da yana yi sani kware-kware shine December, Janvier, February bai zo ba tukuna. To insha Allah zai zo insha Allah. To na so in ce muku kuma yanzu ni da Salamatu saboda mutane suna tambaya histoire mu kuma ko da na zamna Niger 2008 zuwa 2010 shekara biyu sai daga baya ne na koma America tun 2010 ne sai mata bata zo ba mu koma tare ba ni na zo sai na jira wata hudu saboda harkan takarda visa sai da ta samu shi sai ita ma ta zo cikin 2010 ma October 2010 sai yanzu ya yi shekara 10 alhamdulillah ya yi shekara 10 da muna cikin aure yanzu ni da mata mun yi kusa da 11 mun yi kusa da aure 11 alhamdulillah da ya yi shekara 10 da muna zamna America tare yanzu muna da yara 3 masha Allah kun gani tanti Halimatu kun gani tanti alhamdulillah ka gani Yusuf ma yanzu Petit Bature Hausa yana na koyo ko Yusuf da Salim ya ta yana nan gi wasa mu uku ne su uku ne alhamdulillah to ina gaida kowa da kowa gobe ko bani gobe za mu yi sabon video insha Allah mu duka mutum 5 cikin iyalinmu insha Allah za mu yi video kuma mun gode kwarai muna yi muku godiya sosai da kuna diba video mu duka da kuna yi partage video mu kuma wanga weekend ne insha Allah za mu yi video bisa YouTube ma sai ku yi partage bisa wanga sai mu kara gani da juna mu zamna abokai da juna insha Allah na gode sosai kuma commentaire ina jin dadi kwarai ina yi farin ciki da yana gani commentaire mutane suna yi mini sako da yawa ni na amsa musu ina gode da irin haka da yawa saboda ina samun labarin mutane ko ina cikin duniya mutanen America, Nigeria, Sudan, Niger, Italy, Canada, Australia, Arabi Saudit, France, ko ina alhamdulillah na gode sosai assalamu alaikum Assalamu alaikum.